Ku yi subscribing a channel mai suna Malo Dan Sokoto TV. Akwai nishaɗi, wala ha'ep. Na ya gudu bai tsira ba, na ya gudu bai gansi ba. An ce ba za a je da Allah dinga mutuwa ba waka, ba yi kansi. Da yara akwai kallo. Kai aiki lahira. Kare. A can nan ya kalle a lola ke magana shi ta cikin alola. Hada ya ce magana cikin alola. Na kalle sallah kai. Wala tun nan ya karye sallah ta yi ba ta yi da ka samun nan kare addu'a kare ma gyara ba mu gani mu bari kare addu'a Masha Allah. da ka samun nan da ka tare wannan amina na kai nan Wajen ne da kai munafika ne ko gulmaki ya yawa. tambaya ta na kai wata abba na so ka shiga me na kai Ni ka kai wanka kai kwalala kasi muka yi. Ke baki gane alwala da wanka? Alwala ne yayi zai je yayi sallah. a za ta na ga kai ka wanke hannu abu a ranar ne ya ka muje kai ana muje kai saboda Allah Murje kai. ni saba ku ne mai ne Ka tariya. Kin san menene matsalan ki? Ki koma makarantar yaki da jahili. a yaƙi da Ba haka ba kina ji kina gani Allah zai babbaka kin ba ki samu musulunci. sai da Allah ni da kiyar bai za maka saboda kai ai ka ci da zuci wani na kana lana ka kai kana yin sallah kaza ka karbo Idan sarki Hausawa ne yana karban sallah sai ki je kenan. ma na alwata ba sai ba ba ta yi Ke kuma sallah ma ba kai amma mallan Ne ba? shi sama ni ba ni zuwa masallaci ba ni ga gida dan ana sallata ta rayi na tsauri Ko da ma ke yanzu kika je masallaci kika yi sallah ba sai mutane suna da zuciya sun mutu ba. a boye ni kai ba. a boye ni kai Alifin ba ma ba kiya ba. Alhamdulillah ki wannan ba kiya ba. Ke wannan yanzu zan ki dan kirmi yarinya ya ji ya gana miki gyara. kana yin karatun sallah ne kana yin karatun sallah Karatun sallah. kana yana Me zai nan bai zai yi ba. idan ka cinta wani hadisi aka karanta ga raka farko Hadisi. wani hadisi aka karanta Amma kin ma kansa ne raka ne za hadisi alqur'ani yake karantawa. ka ji dan wannan ya bace wannan ya bace Allah kiya Allah ya zaka ki goma makarantar koyon yaki da jahilci. Allah in da haka ba kina tafiya rigan ki zai kama da wuta saboda sabon kike yi. kai kini odada ne manu ne da ambo ori dari ori kwata ori ba je ana yi ma gyara ba kaso kai alala ba daidai ba ni an gyara ba kaji ni da ne ma ba gida bari koma kasuwa
barawon nama. Itacen ka ba shi ci kwata-kwata. Sai maka dai itace nake sawa gawayi ne fa akai. Mutata na ka Na hura wutan ne gawayi na hura ba itace ba. ba su da ba su ci. Ka ga da ka ta tsaya mu ga bakinka. Waye baka ka ci naman da aka dafa? Me ne ci shari? Sharri? Da rana ka. Da ka tashi da Na ga ka ci guda ɗaya bakin ka ni kafa anan. Mun ɗan yarbawa a cikin gidan nan. Nama. Allah ya kama shi wala. wai hayanan mita na kaji wai Wata fara da ta muku mu gyara mata haka. kai mina na mi faru Nama nake dafa a cikin gidan nan duk lokacin da na ɗora farfesu sai na an satan min. Ashe shine ɓarawo. Malam, kina zuwa kina mana wazin jaki. Ana cewa mu muna yin sata. Ya damu kowa a cikin gidan nan. kuma wallahi bai isa shi gaddama ba dan ga matsin nama nan ga bakin Maulidi kike yi anan. Ka daina ganin ina faɗa da mijina. Dakata ke. Mijina ne wannan. Dakata Amma ke. kai baka isa ka zo ka Da ka ci min nama take. ina dafawa Ina ba. miki boro ba sabe. Kece hore su ko. Eh. Tantabara sai ka rawa. Tantabara ta. Tantabara. Kwarai. kamar ya tantabara ta an kai kasan tantabara ta ta an kai kasan tantabara ta baka ci ba Tantabara ne. Wuta tara ta mutuwa da ni goce ni ga amin ya bude. dai iska kai ka ja mana baci wallahi Kuma bakin ki ne ya bude. Ya aka yi. Yau sai na fasa ma. Barawo ne. a'a ba za a yi Yadda haka ake yi a Lagos. haba ku dakanta Akawa da. Maganar dakatawa mai gida. Kai. Wai saboda an A taba min iyali gaje dakata. Kaki yadda. kai haba ku tsaya ku je haba ko ni saurara ku dakanta ai in hankali ya bace ba a haka nan ku tsaya ku je ai ba sai an yi haka ba Ya gudu. To wallahi. Rike mun shi. kai mallan Ai garin ku daya. Wallahi garin ku daya. kamar ya Wallahi. garin mu guda inna lillahi kai tsaya kai dan kuka mai jama uwa ta ji Ya kika ban mu ke kadai, kika ban kai mu tsaya kadai. dan sassauta dan sassauta Me miki? ashe duk naman da kake masifa ka kuma nama an cinye ashe wannan mutumin shi ke kan neman nama a gidan da ina kai Kai ma da gaban nan munafiki ne. Wallahi munafiki. su kenan a cikin Kadan bai ka koma kuri ba shege ne. Naman ya ji ma. Ya hausa. Ya ji ma. ya zai dauka ba za mu Hade kan nan ne kuma dan. Inda tilibu ne ya kawo. An da ne zagi ba ba ka ci ba. An zage shi to. Ni na zage shi. an yi kawo mana ba an ya Ba dai Allah ya kawo koma a cikin. Allah. wallahi ya kawo Allah ya kawo koma. an ya ta nama Allah ya ban mu nan. ya kai kuma Kuna naman da wuka danja ne? Kuna naman da wuka danja? Me gida? Ba naman da wuka danja. Ya kai gida magana. Kuna yanka ku abu za ku kace ku da kuke yin kuke cin nama ba ku keke ba. Ya fi kai. kuna gida ma akwai tamu da kai a gesto Ya raga. fita kuma da ina maka magana An iskan manzo mijin face.